Assalamu alaikum. Barkanku da kasancewa da ni mai jidda tafi da halliru daga nan tashar Ataf Media. A cikin shirinmu mai suna Babban Zaure, shirin da yake tattaki domin gayyato muku mashahuran mutane da suke jajircewa akan rayuwarsu da mata 'yan baya domin ci gaban al'umma a waɗannan lokutan da muke ciki. Tare da ni akwai Malama Fa'iza Shehu wadda aka fi sani da Telescope Magazine wanda ta yi ƙaurin suna a gurin nemo bayanai, magazine, writer da sauransu. Ga munan za mu shiga cikin shirin gadan-gadan. Malama Fa'iza, assalamu alaikum. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Ya hanya. To alhamdulillah. Da fatan kin zo lafiya. Lafiya kalau. To ga ki a cikin shirin Babban Zaure, kuma tunda muka ganki mun san babbar mace ce, babbar jaruma mai gwagwarmaya. Allah ya bata ikon shigowa cikin wannan zaure namu. To muna da kokartawa. To masha Allah. To Malama Fa'iza, a takaice muna son ki dan ba mu takaitaccen tarihinki akan yadda kika kawo wannan mataki da wani nasara aka samu da dai sauransu. To da farko kamar da kika faɗa sunana Fa'iza Shehu, kuma ni 'yar jarida ce. Na yi makaranta a nan Bayero University Kano, inda na karanci Mascom bangaren jarida. To ni dama gaskiya tun ina yarinya ina da sha'awar karatun jaridanci and all of that, saboda sanda nake makarantar secondary nan FGC Kano, ina cikin wani club da ake cewa Press Club, wato club ne na harkar da aikin jarida da kuma abubuwan media. So tun kamar a wajen na fara samun training na harkar aikin jarida. Za mu tattara bayanai, za mu yi rubutu da kanmu, sannan akwai editors ɗinmu, za su malamanmu kenan, malaman English ɗinmu a lokacin su ne kusan kamar masu tace rubutun. Sai mu zo sai mu karanta news a gaban assembly a school. To haka zalika ma muna fita harkar debate haka, ko kuma an je an yi taro, wani school na da taro, za mu je mu ɗan ɗauki kamar a ce rahotanni kenan, inda muke ƙarawa duk dai a harkar news ɗin. To ana nan dai na zo na je na yi school ɗin. Ina school, kin san harkar Najeriya da yajin aiki. To akwai sanda aka tafiya wani yajin aiki ina level 3. Lokacin wannan yajin aikin kamar ya yi lasting kusan 6 months. So sai wani friend ina yake ce min, ai za ki iya zuwa ki kamar internship a wani gidan TV haka, at least kafin a dawo. So sai ce okay, to ba matsala. Sai na bi shi muka je. Lokacin gurin ana ce mai Dabo TV na Hajiya Fatima Amin Dabo. To a lokacin muka je, a nan na koyi misali ma dai yin shirye-shirye da harshen Hausa. Saboda a school ai da Turanci ake koyarwa. Muna ma yin akwai radio station a wajen inda za ki iya dan koyar harkar radio. So a takaice dai na fara da Turancin, ina yin radio, sannan na je na yi TV, na yi Hausan. To da na gama gaba ɗaya, na zo na yi internship ɗina a misali service kenan. I was a core member a Arewa 24. Na zo na yi serving a Arewa 24 a lokacin na tsawon shekara ɗaya. Na gama, I was still a contract staff haka, ina ɗan yin shirye-shirye da su a wajen. To bayan mun gama gaba ɗaya, mun gama service a lokacin, to nan ne wani tunani ya zo mana. Lokacin mu uku ne ma friends haka. Akwai wani wanda shi yana harkar printing da graphics, irin yana da masaniya akan harkar graphics da design. Ni kuma na karanta harkar jaridancin. Sai akwai kuma wata ƙawata kuma ita tana harkar fashion design haka, ita abin da take kenan. So she was like, why not mu fara magazine akan lifestyle and fashion da kuma da abin da ya shafi entertainment and all. So na ce to okay fine, why not, sai mu iya yi ai. To mu uku muka haɗa hannu, ita ɓangaren fashion, ɓangaren rubuce-rubuce a ɓangaren jarida, shi kuma ɓangaren graphics, that's technical aspects and the printing. To ana nan sai ta zo ta yi aure. Sai ta relocated. So sai ta bar abin a hannuna. So I was like, ni fa wannan lifestyle ɗin, I don't really like, ba na son focus ɗin da muke ɗauka. Why not mu ɗauki abin da ba shi da yawa sosai a cikin
harkar magazines da ake yi. Ana yin magazines na biki all the time, ana yin na lifestyle a koda yaushe, amma babu abin da yake focusing akan entrepreneurs. Kuma a wannan time ɗin dama ko a jami'u irin an fara introducing course ɗin entrepreneurship a cikin schools. So sai muka ce to, me abin da zai ba wa like entrepreneurs a chance to be heard mana. So ma za su zo za su yi magana akan business ɗinsu, za su yi magana akan rayuwarsu, and it will serve kamar talla a wajensu. So wannan idea ɗin na zo da shi, to sai na canza gabaki ɗaya har da sunan, don lokacin da muka fara abin lifestyle ɗin, it was Sarauniya magazine. Kuma ba ma mu kai ga ma buga ta ba, aka zo ta yi aure ta bar garin and all of that. To sai na zo na canza sunan, sai na canza maudu'in da ake tattaunawa akai, that's like scope ɗin mu kenan and all. Sai na mai da shi Telescope magazine. So kin san dama telescope kusan kamar wani na'ura ne da ake hango abu daga nesa. So mu aim ɗinmu a lokacin was mu samu mu hango waɗannan grassroots entrepreneurs ɗin da masu sana'o'i, ƙananan sana'o'i wanda ba a jin ɗuriyarsu, maybe ba su da halin da za su kai hajar su talla a manya-manyan kafafen yaɗa labarai ko media kamar TV ko radio. So why not mu zo mu bringing in shi to their level, mu zo mu miki interview. To haka aka fara shi. To wannan mun fara like first edition ɗinmu a 2017. A lokacin muka fara. A 2017? Yes. Ita wannan jarida ta kafa? Yes. Lokacin muka yi founding ɗinta. To sai rage daga ni sai shi a time ɗin. Shi ɗan a friend ɗin namu wanda yake mana harkar graphics. To haka dai muka yi shi har muka yi launching magazine ɗin. Of course ya ɗan zo da nashi challenges ɗin, ba zan taɓa manta ba. First two revenues ɗin na samu wanda ya zo ya zama kamar a ce capital na business ɗin, jari kenan ko na business ɗin. To har muna neman adverts, muna son yi abubuwa. To lokacin su ne baban magana, nake ce mishi da Allah ina buƙatan adverts, abinda kusan kamar inflow haka da zai kasance jari da a samu a printing first edition. To sai haɗa ni da friends in shi guda biyu, lokacin suna harkar custom, sai suka bani like adverts placement a magazine ɗin. Kuma abin da zai baki mamaki ba wani kuɗi bane mai yawa a lokacin, 2017 ne, kowannen su sai bani 100,000. Masha Allah, 100,000 kuma ai kuɗi ne. Kin ga 200,000 a time ɗin ba? So I was able to like in amfani da kuɗin nan in printing magazines ɗin, har muka yi ma launching event. Muka yi event aka yi launching magazine ɗin. To kuma wannan kuɗin ya ishe ki saboda duba da yanga ko ka gama rubuce-rubucen ka gama tsara magazine ɗinka, gurin printing akwai matsaloli sosai da ake samu. Okay. Saboda a gurin ne kake karar da duk abubuwan da kake da shi. Yeah. So kin san a time ɗin da ke mu ne kusan a ce mu biyu ne, so ya know ba wanda kake biya. So kuɗin kawai zai je straight to printing ɗin magazine ɗin da duka wani cost da wani expenses da za a buƙata. So za mu iya cewa ya ishe mu, but at the same time kamar da kika faɗa, mun ɗan samu issues a wajen printing. Wasu sai suka irin pages ɗin were not correlating, ba sa tafiya daidai. Ake ganin was an sa 5 misali a ce shafi na 5, sai ki ga shafi na 10, sai ki haka dai. So an samu wannan error ɗin a printing. Kuma har yau har gobe ma ana samun wannan mistakes ɗin sometimes. Za ki ga maybe ko bai fito sosai ba. So misali dai shine like babban challenge ɗin da na samu a farko, sai kuma yes, sai kuma samun kuma mutanen da za ka wa interview ɗin su yarda da abin. Yes, mun sauko da abin grassroots level ne, na yanda kowane mai sana'a zai iya zama part of mujallar, but at the same time muna ɗan caji. Za mu iya cajin ki a time ɗin in ban manta ba, mun fara da a gurin samun mutane kamar yadda kika faɗa, ta wahala gurin samun tattaro mutane. Yes. So kuna selecting irin mutanen da kuke focusing a kansu ne, ko a kowane mutane kuke ba su da su shigo sabbin? To da na faɗa, scope ɗin is entrepreneurship. So kin ga ya riga ya selecting kan shi, ya riga ya fidda nashi ƙuri'a a cikin abin da muke yi. So in dai kina sana'a kowace iri ne, muna mu iya yin interview da ke. So a time ɗin mun fara da 30,000 muke charging entrepreneurs in za a yi. Ga wata ma ba su iya biyan wannan kuɗin ba. Wanda za su ce miki 15 za su iya biya. Akwai wanda 10, amma dai gaskiya ba mu taɓa yin ƙasa da 15 ɗin ba.
20 za mu iya baki like daman ki biya sau biyu, but 15 din sai muka saka like as benchmark a wannan time din. So mutum zai biya 30, idan kuma muna ganin business ɗinki ya kafu za ki iya biyan 50. Gane? So ya danganta. To a haka dai muka fara wannan magazine ɗin. To gabar da muka kai da na zamani kaɗai a wannan first edition ɗin ne still. Though registration ɗin da muka yi yana reading ni da shi ɗayan wanda yake harkar graphics ɗin, to amma a lokacin ya riga ya yi giving up. Kawai yana ganin ai ba za mu samu kuɗin da za a yi printing ɗin da shi ba. Alhalin kuma ni a lokacin abin da ya taimake ni babanmu ya haɗa ni da friends. To kin san in abu yana sabo ba ma ka da abin da za ka nuna. Misali kamar a ce evidence da za ka nuna ai gashi kun yi kaza. Babu. Aikin ganin aiki ne wani lokaci akwai sample. Yadda za ka iya. Aiki da kuka taɓa yi. To wannan shi babu a time ɗin. So it was very difficult for us me convincing mutane su yi aiki da mu. To ko da kuke tare da su ba da kuke tare da shi kafin ya barki ba wani aiki da kuka taɓa yi ko da bai kai quality wanda za ku yi. Mun yi aikin tare da shi. Ai shi ne ce miki edition ɗin farko ɗin kenan. Shi graphics ɗin shi yayi designing graphics ɗin edition ɗin farko duk zan nuna muku like daga baya za ku iya ganin copies ɗin abu. Shi yayi graphics ɗin farko, right? To bayan mun gama wannan ɗin da shi lokacin muka rabu da shi. Because he felt like it's not sustainable. Kuma abu ne wanda gaskiya idan baki da passion a wannan abun, baki da passion a harkar aikin ba ki iya ba. Tunda it's not like TV or radio, abu ne wanda za a je a ɗauko labaran sannan za a tsaya za a rubuta. Duk ni nake yi fa lokacin like ni kaɗai zan je in nemi wanda zan yi interview da shi. Ni zan je in interview din da shi. Ni zan rubuta. Jajirta miki kuma suke gani kin fita zarka a matsayin ki na mace. Shi ya gaji, shi ya karaya. Aikin san wani lokaci maza suna son fast money. Irin abin da zai kawo musu kuɗi nan da nan. To mu kuma Allah ya sa mana haƙuri da juriya. Amma ke duk kika daure zuwa maybe neman labari. Kuma at the same time fa a lokacin still ina harkar TV. Kuma duk bai shiga al'amarin rayuwanki ba kamar gida haka a matsayinki na mace? No, ai to bani da aure, so I had enough time da zan yi abin da zan yi. Kin gane, so wannan bai wani bani issue ba. Although of course ina tare da iyayena and akwai points in da kai da like wannan abun kawai kina yawon banza ne, kina ta ba kanki wahala, ba wani kuɗi kike samu ba, bara ma ki zauna ki je ki nemi aiki, ai kawai kina tafiya ga Antalini and all of that. So duk irin wannan challenges din at first. Kuma maganganun ba su sa kin sauka ƙasa ba daga kan ƙudurin. No, of course zaki ji ba daɗi, kin gane, but ni gaskiya ina da determination ne. Idan na sa abu a gaba ina son in yi shi, in Allah yadda ina like yes har sai na wannan. To wannan dai a takaice kusan shine tarihi na da kuma yadda na founding magazine na. Gaskiya kin sha gwagwarmaya. An buga da ke an barki. To jama'a, ina fatan dai kun ji dan takaitaccen bayani daga bakin Malama Fa'iza. Bari mu je hutun rabin lokaci. Da mun dawo shirin zai daura daga inda muka tsaya. Masu kallon mu barkanmu da dawowa hutun takaitaccen lokaci. Ga mu dai mun dawo cikin shirin namu na babban zaure. Kar ku manta muna tare da Malama Fa'iza wanda take da Telescope magazine. Malama Fa'iza mun dawo daga hutun da rabin lokaci. Haka. Kina ta bayani. Wato ban dawo da ke baya ba. Akwai lokacin da kika ce jaridar ki tana sarauniya. Kika mai da ita Telescope magazine. Wani ne ya zo ya baki wannan shawarar cewa ki maida ita wannan sunan ko ke ce kika ga ya cancanta ta koma wannan sunan? To a kin san a lokacin da take sarauniya ana so a harkar lifestyle ne da fashion, irin harkar abubuwan ɗinki da lifestyle. To mu kuma muna so mu maida shi harkar entrepreneurship zalla. So sai na ga ya kamata a canza mai suna, tunda ainihin wacce ta sa sunan ita ce mai harkar fashion ɗin kuma ba ta tare da mu, da ta aure ta koma wani garin. So sai muka mai da ishi telescope. Kin san ishi telescope wani na'ura ne na hango abu haka daga nesa. So mu kuma muna son mu amfani da misali idan mu na basira mu duba masu harkar sana'o'i, ƙananan sana'o'i tun daga grassroots mu ga yadda za a iya fito da su a cikin magazine ɗin. To wannan shine dalilin da yasa
muka canza sunan muka mai da shi Telescope Magazine. Kuma ko da ba kya jin turanci a matsayin ki na mai ƙaramin sana'a, za mu iya zuwa mu miki interview ɗinki a Hausa, muka miki shi a Hausa sai a mi fassara zuwa turanci. So mutum kai yayi tunanin ai ni ba na jin turanci ba zan iya shiga yawa. So duk irin wani abubuwan duk mun sa shi into consideration, muka ga ta yadda za a iya shigo da kowa cikin harkar. To kun ji ko ta wani harshe za ku iya zuwa domin gabatar da abubuwan da kuke saidawa, ko mai karamin karfin jarin su ko za ku tallafa musu? Irin ba wai da tallafa su yi promoting. Akwai caji da muke yi, muna yin shi ne according to yanda business ɗinka yake. So at least dai idan kana sana'a, ai dole in kana so kai abu za ka yi tanadin abin da za ka yi da shi. Misali akwai mutanen da lokacin da muka fara 30,000 ne, kusan kama a ce 30,000 ko, to amma ba sa iya biyan wannan amount ɗin wasu daga cikinsu. Sai kika jin ce 15,000 suke so su biya ko so mutum zai iya bada rabin kuɗin a mishi daga baya ya yi balansin a lokacin to haka muke yi. To har ta kai ta kawo ma in dai ka kafu za ka iya biyan 50,000. To wannan ya faru ne a lokacin da muke yin na farko kenan da na ce miki mun yi a shekara na 2017. Malama Fa'iza, akwai kalubale kala-kala da mutum yake samu. Haka ma kawai rayuwarka akwai kalubale ballantana ka tattago mai kanka irin wa'innan babban al'amurori. Akwai wani kalubale da kika taɓa samu wanda har yanzu kina tunawa da shi wanda ba za ki iya mantawa da shi ba? A shekara ta 2021, 2021, lokacin akwai wani taro da nake so in yi, misali a sake relaunching magazine ɗin. Dan da muka yi ta a 2017 ban sake yi ba har sai wannan 2021 ɗin. So misali kamar a ce muna so mu ƙara reintroducing ko a ƙara gabatar da mujallar ga mutane. To sai muka kira wannan taron relaunch a Telescope Magazine. Daga lokacin da kika buɗe wannan gidan jarida naki, kamo zuwa wannan lokacin kin yi taro ya kai kamar sau nawa? Mun yi taro ya kai sau 4 idan aka haɗa da wannan taron na farko da aka yi a 2017, mun yi a 2021, mun yi a 2023, sannan mun yi a 2024. Kin ga ba mu yi 2025 ba, but muna sa ran za a yi a 2026. So wannan taro da muka yi a 2021 mun yi shi ne shi ma na harkar entrepreneurs, sai aka ɗauki abun da ɓangare daban-daban. Mun haɗa da mawaƙa, lokacin muna kiran shi musicpreneurs, wato masu sana'o'i amma na harkar mawaƙa. Sannan kuma mun zo mun yi kuma shi kanshi entrepreneurship din. To a lokacin taron mun yi kala biyu, akwai na rana akwai na dare. So kin ga mun kwaso da yawa kenan. Kuma venues ɗin da aka yi abubuwan wurare daban-daban ne. Da aka yi launching ɗin shi mun yi shi a nan Zaure Road, wurin wani wuri da ake cewa Platinum Cinema. To a nan aka zo aka yi launching, mutane mun gayyaci baƙi, mun gayyaci entrepreneurs, aka yi launching magazine ɗin, mutane suka bibbiya haka kuɗi aka sayi magazines. To kuma event ɗin daren mun kira shi kamar concert ne. Dan mun ma gayyato wani mawaƙi like guest star ɗinmu daga Lagos. Lokacin an yi wani competition da ake cewa The Voice Nigeria. Competition ne, national competition ne na mawaƙa, mutane za su zo za su yi competing. So wanda ya zo like first 5 ɗin na biyar shi muka samu muka gayyato, lokacin ana ce mai Faith Jason. To a wannan mujallar shi ma face ɗin wannan mujallar, fuskar wannan mujallar na wannan shekarar Yakubu Muhammad ne. So Yakubu Muhammad ya zo launching ɗin ranar tare da mawaƙin, sannan kuma daren da za a yi concert ɗin shi ma mawaƙin yana nan. To abin da ya faru a ranar da ya zama mun kusan like one of the biggest challenge, na farkon was magazines ɗin ba su iso ba. So hankali na a tashe, don ba ma na printing, ba na printing a Kano saboda quality. Akwai wanda muke aiki da shi a Kano da suka koma Abuja, so still tare nake aiki da shi a lokacin. So wannan na farkon da na yi a Kano na yi, but wannan na 2021 ɗin na biyu a Abuja muka yi. So sai abin ya makale. Bai zo ba sai wajen kusan da yamma, amma gama launching ɗin farko. To abin da ya taimake ni dai akwai samples. To amma kin san akwai tashin hankali. Ana so a siya magazines ɗin babu su a time ɗin.
amma kuma me akwai samples kusan guda 5 a hannuna, to shi aka dinga exchanging cikin mutane irin da aka nunnuna a wajen. Sai kuma projecting da aka yi a screen, da ke inda muka yi launching na ranar dama cinema ne, so muna da screen sosai a wajen. So a daren kuma again another big challenge da aka samu, kin san ai concert ne, so it has to do with sound. Sai aka zo komai fa an yi checking, komai yayi, komai was okay, kawai a lokacin da za a fara waƙan kawai sound ɗin ya samu matsala. Kuma connection ne wanda aka yi shi like live waƙa za a yi, akwai drums ɗin a wajen, akwai piano ɗin, akwai guitar, like duk wani instrument da ake tunani dai da ake yi live concert na mawaƙa akwai a wajen. To wannan audio ɗin da zai connecting instruments ɗin a dinga jin sound ɗin instrument ɗin shine ya samu problem. To amma kuma muka zo muka dai san da yadda za a yi, hankali ya tashi amma ba a samu yadda ake so ba. Miming ɗin da ba ma so mu yi shi dai aka yi. DJ ɗin ya zo ya yi amfani da ya dinga playing music tracks ɗinsu, misali haka suke cewa kamar a ce background sound ɗin waƙanka, aka dinga amfani da shi maimakon kuma a yi kiɗan like live a wajen. To wannan shine like biggest challenge ɗin da na samu a ranar da zan yi launching, because gaskiya abun ya taɓa ni. Mun kashe kuɗi a wajen hayan equipment kuma an zo ba iya amfani da shi ba. So the only person da ya iya playing live like shine ainihin shi mawaƙin da muka ɗauko daga Lagos, because yana playing guitar. So he was able to just focus the guitar a jikin mic ɗin shi waƙa. Sai kuma mu da Sir Kasim, na san mutane da yawa sun san shi ma mawaƙi ne a nan Kano. Mawaƙin Hausa ne a nan Kano, so shi ma ya yi waƙa live kawai, sai using mic ɗinsa ya yi waƙa, and it was nice. Abin ya yi daɗi saboda Mudassir shi like irin experienced mawaƙi ne, ya daɗe yana waƙa, so zai iya waƙa a cikin kowane hali. Kin samu nasarar gayyato manya-manyan celebrities a lokacin. Da Lagos da na Kano. Yes. So mutanen da suka kamata su sai mujallar taki, kin yi selecting ɗin mutane ne ko kowa da ya shiga cikin bikin sai da mujallar taki zai iya siya? Kowa zai iya siya. An aka ce an zo launching din product ko an zo launching din wani abu, it's open to jama'a. So of course zaki samu chief launcher. Ba za mu taɓa manta ba a lokacin chief launcher ɗina wani ɗan siyasa ne, ana ce shi Zaure. Shi kan shi yayi covering komai. So shi yayi launching din magazine din, launching ɗinta at 1.5. So aka yi launching ɗinta 1.5 million. That was the first abin da muka samu, so it was open to other people wanda suke ma cikin magazine din su ma sun siye ta. Mun fito da ita ne a lokacin at just 1,000 naira. So duk an siya haka a can. Ba da yanayin irin celebrities din da kika gayyato da na Lagos da na Kano. Wannan kuɗin da aka siya a wannan ranar ya ishe ki kin ɗauki ɗawainiyar su? To kin san ba za ki manta ba, na ce miki a magazine din is something that we have to do for entrepreneurs. So kuma at the same time muna samun sponsors, misali masu ɗaukan nauyin wannan taron da kuma shirin. So abin da za mu yi a lokacin an samu masu ɗaukan nauyin. So daga wanda yawa kamfaninnika za su iya zuwa, za ki ba su sponsorship deal ɗinki ko sponsorship package ɗinki, za su siya wannan package ɗin, za ki musu kuma wasu abubuwa in exchange. Kamar dai inda dai ake yin harkar sponsorship, maybe za ki iya sa tallan su ko za ki ba su daman bayani a wurin taron. So wannan duk yana ɗaya daga cikin hanyoyin da ake iya samun revenue ko inflow na kuɗi a cikin harkar business ɗin. Dan kika ce za ki focusing solely wai akan entrepreneurs ɗin, su kaɗai za su baki kuɗi, to ba za ki iya maintaining wannan abun ba. So samun advert daga kamfaninnika, yin tarurruka like maybe yearly yana iya taimako wajen samun. To Malama Fa'iza, mun ji kalubalen da kika samu, kuma dama an ce bayan wuya sai daɗi. Na sai insha Allah akwai daɗi a gaba, amma bari mu je dan hutun rabin lokaci, in mun dawo sai mu daura daga inda muka tsaya. To shikenan. To masu kallon mu, ina fatan dai kuna jin daɗin wannan tattaunawa da muke yi da Malama Fa'iza Shehu, wadda aka fi sani da Telescope Magazine. Bari mu je hutun rabin lokaci, da mun dawo shirin zai daura daga inda muka tsaya.
To Malama Fa'iza, mun ji kalubalen da kika samu kuma dama an ce bayan wahala akwai daɗi da suke. To na tabbatar akwai nasara da kika samu a gurguje. Okay, so ɗaya daga cikin nasarorin da zan iya faɗa shine daga harkar magazine ɗin entrepreneurs mun samu kuma mun zo mun ƙara buɗe wani fanni wanda muke cewa telescope wedding and events. So a wannan wedding and events din zamu iya cewa harkar telescope magazine na entrepreneurs shi ya haifar da wannan. Kuma a wannan wedding and events din shine like last taron da muka yi a 2024 muka yi launching din shi. So mun samu mun yi covering, ɗaya daga cikin nasarorin mu zai iya kasancewa mun samu mun yi covering harkar bikin 'yar gwamnar Katsina da aka yi last year. Mun yi covering bikin 'yar Kwankwaso, mun yi covering bikin Hajiya Babagana, like wata ake kira da sarauniyar goat ta ƙasar Hausa. So duka wayannan abubuwan nasarori ne saboda lokacin da muka fara ba wanda ya samu balantana ma ya bamu contract da za mu yi covering irin wayannan manya-manyan tarurruka. So yana ɗaya daga cikin nasarorinmu da za mu iya cewa mun yi, kuma har yau muna da burin zama mun wuce mu samu like printing house ɗin ma, tunda yawanci issues ɗin da mutane suke samu na harkar mujalla a printing yake yana cin kuɗi. So ina so in ga na kasance ina da wannan dream ɗin. Malama Fa'iza, a da an fi mu'amala da jaridu na takardu, amma a wannan zamanin kowa mai ya koma digital. To ya kike ganin sauƙin mai da takarda ya koma digital? To gaskiya yana da sauƙi sosai, kamar da na faɗa yanzu. Printing ɗin shine abin da yake cinye mana kuɗi, so muna iya mixing duka biyu. Dan a yanzu ma still akwai wanda suke da aƙidar sun fi son su karɓi na takardar. So ya danganta da me kake so. Muna da social media handles inda mutum zai iya placing order in yana so ya siya magazine. Oh okay, muna so da Allah mu siya magazine, to amma soft copy muke so. So idan ka faɗa za a tura maka soft copy, za a ga maka nawa ne soft copy. Idan kuma hard copy kake so za a tura maka hard copy, ga maka delivery cost ɗinka. So duka biyun muke haɗawa a wannan age ɗin. At the same time ma ba iyaka kawai harkar magazine like iya na jaridan ake yi ba. In kana da wani abu da kake so na media, you can call us, za a iya zuwa, za a iya maka, duka ana haɗa ana. Duka kin bi wannan hanyoyi kin gama nasara da samun rashin nasara ba a fata. Kin tsinci kanki a CEO gaba daya. Wani irin tunani kike tunani a matsayin ki na mace, kin iya ɗaukar duka wannan nauyin, kuma ma'aikata kamar yanzu nawa kika samu? To a ɓangaren kisan musun unit daban-daban ne. So a writers ina aiki da writers kusan guda 5. Editor na guda ɗaya ne, ko in ce misali graphic designer na, ina da chief graphic designer na wanda shine yake yin magazines din. Sannan akwai masu like junior graphic designers wanda suna harkar maybe flyer ko logo creation. Mutum ya zo ya ce miki yana son logo, don muna yin harkar graphics tun da ai harkar magazine ne, ba a raba shi da graphics ba. Kusan kama a ce editor ne a harkar TV is your major technical person. So akwai wayannan bangaren graphics ina da junior graphic designers guda 2, ina kuma da main graphic designer. Sannan akwai cameraman wanda muke amfani da shi wurin ɗaukan hoto, tunda mu muna dealing ne da still photography yawanci. So akwai cameraman ɗinmu guda 2 da muke amfani da shi. Idan kuma aiki ya zo na video muna outsourcing, sai mu hire video cameras ɗin da kuma shi kan shi videographer ɗin ya zo ya aikin da za a yi da shi. Sannan akwai editor, like wanda zai yi editing shi kan shi turancin, ni kuma ni ce chief editor. At the same time the founder. A'a ni yanzu ai na rage. Da ne kin gani zan fita in reporting din. Ni zan tsaya in rubuta. To yanzu ni kawai iya interviews nake tsayawa. Zan tsaya zan nemo mana wanda za mu yi interview inda shi zan yi da kaina, sannan sai mu miƙa. Writers din su za su yi transcribing. Idan writers din sun yi transcribing wannan audio format din, sannan sai a miƙa editor din. Zai gyara rubutun da suka yi. Kowa in ya gama aikin shi, kuma ni ce chief editor, har graphics din zan tsaya, zan gyara, zan duba supervising graphics din. So this graphic look nice, sannan zan ga rubutun yanda yake. Chief editor ai shi zai tsaya overseeing gabaki ɗaya production din magazine din, from rubutun to graphics din da picture story din komai. So that's why I'm the chief editor. Kin gane?
So ni zan yi overseeing komai da komai na magazine. A ni yanzu ai na Ko rage. ina Ki daina kina cewa ko ina ina ne. Ni yanzu ai na rage. Da fa kin ga gabaki ɗaya aikin ne nake yi. Yanzu ba ni nake rubutun ba ni nake graphics din ba. Ba ni nake editing din ba. To alhamdulillah. To masha Allah. Malama Fa'iza ina fatan yan baya su koyi da irin gwagwarmayar da kika yi. Har ni ma. Saboda ƙwararre da ƴar jarida ce. To ya za a yi duka dai an taɓa ɗin. Ɓangaren rediyo da TV da magazine, alhamdulillah duk wanda aka sani zan yi. Insha Allah. Masha Allah. Kamar lokacin namu ya zo ƙarshe. Malama Fa'iza kuma na san gaskiya akwai maganganu a lot a baki. Amma duk da aka zami haƙuri ko ba masu kallo haƙuri. To masu kallon mu duka anan muka kawo ƙarshen wannan shiri namu mai suna Babban Zaure wanda muka taimaka muka lallaba muka ɗauko muku Malama Fa'iza Shehu wanda ita ce mamallakiyar Telescope Magazine. A madadin abokanan aikina da suka taimaka shirin ya iso gare ku. Shirin Babban Zaure ni mai jidda tafi da halliru nake cewa a huta lafiya.